na Qur'ani da karatunsa rashin nutsuwa da yasa ban yi miki ba, amma tunda na tabbata kin iya Fatiha da wanda zaki sallah wajen ibadar ubangijinki, amma yaya ci gaba karatunki na Alqur'ani yake? Shi nake so ina ga ki tashi dan mu dan tunatarwa akai ko? Ni fa na ce dole ne? Wanne mana na ce zan yi a'a. Kash. Kuka. Wannan gashin naki. Da ni da wannan gashin ai. Da na yi kace-kace da kartu. Jamila?